Aikin banza harara a duhu. Wannan karin magana na da manufa kamar haka. Idan mutum ya ƙi yayi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata, sai bayan da lokaci ya ƙure sannan yake aikata wannan abin, ko kuma ya faɗi wannan maganar da ya kamata ya faɗa tun a baya bai faɗa ba, ko ya ƙi ya aikata wani abu a lokacin da ya kamata a aikata sai bayan da lokaci ya ƙure, a yayin da ba a buƙatar wannan aikin, ko kuma wannan aikin ba wata buƙata da za ta biya, ba wani amfani da zai yi, sannan a lokacin ne yake yin aikin ko yake faɗan maganar. To a irin haka ne ake iya amfani da wannan karin magana. Misali, mutum ne ya ga wanda ya taɓa masa sata, ya masa ɓarna, kuma ana matuƙar buƙatar a kama wannan mutumin a gan shi a hukunta shi domin kuma a ƙwato wannan abin da ya sace. To sai mutum ya ga mutumin da ya mishi wannan satar a daidai lokacin kuma ga jami'an tsaro, amma sai shi ɓarawon ya a fakaice mishi gargaɗi, ya kwaɓe shi cewa kada ya kuskure ya nuna cewa shi ne wanda ake nema. Sai bayan da mutumin ya tafi sannan yake gaya musu, to ai wanda ya tsaya kusa da kai ko kusa da ni ko kuma ya tsaya a wuri kaza da kaya iri kaza shi ne wanda muke neman. To kun ga a nan babu wani amfani da wannan maganar za ta yi. Mutumin ya riga ya tafi ya yi nisa ba yadda za a iya kamo shi. Haka kuma zai iya yiwuwa ya kasance cewa tambaya aka yi cewa wanda ya samu amsar kuma ya bayar daidai akwai wata garaɓasa da zai samu. Ya Allah kyautan kuɗi ne ko kuma wani muƙami ko matsayi da za a ba shi a wurin aiki. To ya san amsar amma kuma yana kokwanto, yana shakku haka ne ko ba haka ba, har sai da bayan lokaci ya ƙure na wannan lokacin da aka ɗeba cewa idan mutum bai ba da amsar ba to shi kenan wannan garaɓasa ta wuce shi, sai har sai bayan da lokaci ya wuce sannan yake ba da amsar. A taƙaice dai wannan karin magana na nuni ne ga irin yanayin da mutum ke ƙin aiwatar da wani abin da ya kamata ya aiwatar a lokacin da ya dace da kuma wurin da ya dace, har sai bayan lokaci ya wuce babu wani amfani da wannan abin zai yi wa mutane illa ma ya daɗa haddasa baƙin ciki ko baƙin jini a wurin mutum, sannan a lokacin ne yake aiwatarwa ko yake faɗin wannan abin da ya kamata tun a baya kasance ya faɗa. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗa darasi na gaban da za ji wani sabon karin magana. A huta lafiya.